akwai report da aka cire a 2023 da yake bayanin posting ɗaya Messi ya yi, aka ba shi kudin da ya kai 4.9 million USD. Kana iya cewa a posting ɗayan nan ya samu kudin da ya kai naira biliyan 7. Averagely Cristiano Ronaldo da yake Al-Nassr a yanzu a Saudiya ko? A duk posting ɗaya yana karban averagely a Instagram 3.2 million USD. Dala miliyan 3.200,000. Kana iya kiyasta ka ce kusan duk posting ɗaya da ya Instagram ana biyansa naira biliyan 6 ko abin da ya kama da haka. To sai zama kudin duk posting ɗaya wata ran zai iya yin 3 ko 4 kawai posting kwaya ɗaya. Kawai ai posting. Kuma abin mamaki a social media yanzu YouTube din wanda suke YouTube sun fi wanda suke Instagram. In banda Facebook babu wani social media da ya kai YouTube mutane. Facebook ne yake da followers ko users subscribers kaman biliyan 3 da 'yan kai. Bayan nan sai shi YouTube iya da biliyan 2 da miliyan 400. Shi ne na biyu. So kaga daga Facebook sai me? Sai YouTube din ma a mafiya yawa. Twitter gaba ɗaya har yanzu wanda suke aiki da Twitter ba su kai miliyan 500 ba a duniya. Around 450 million people ne gaba ɗaya Twitter. So kaga in ka ɗauki 2.4 billion na YouTube ya haura population ɗin Afirka da ke da ƙasa aƙalla guda 54 da kusan mutum biliyan 1.